Tafiya nake amma sanki yana sakowa yana wuce ni tare da zuciyata, ban san dalili ba da hujja ko na ce na sota. Rayuwa nake kamar babu jini a jikina ko ko hanta, jinin jikina ma ya san na sota. Ba dan da uwa da uba ba da na rasa waɗanda za su zame mini gata, ba dan kuma ina yayyafa wa zuciyata ruwan sanyi ba da tuni sanki ya taɓa mini kwakwalwata. Taso da wurwuri ki tarbi zuciyata, sanki yana mata wauta dan zuciya ta rasa farin ciki a shekaru 10 da suka gabata. Taso mu zagaya tsaunuka da lambuna domin mu tsinki ɗata, kuma na yaɗa miki manufata. Ki zame mini uwa habibiya mai ƙaunar ɗanta, duk inda na shiga ke zan nuna a matsayin matata. Zan nemi kuɗi ne fa kawai da na biya miki bukata, ke dai kawai ki sha kore miki ki huta, ranke sanyi like ruwa a buta. Kin san burin masoyi in har ya so a so shi, in ya kira to ki amsa mishi, in yayi misak to ki gyara mishi, in ya baki wani bangare na jikinsa to ki san matsalolinsa. Duk da na ga so an fare masa mizani, kullum tashi yake kamar farashi. Ni fa ban kwana da sanki ba amma yau gashi na tashi da shi, kuma da shi nake kwana nake tashi kamar wanda ya ci bashi. A lokacin da sanki ya soke ni sai na ji kamar ana caka mini mashi, haka dai na tashi na ci alwashi, na roki Allah duk ta yanda sanki ya zo min ya sa na iya numfashi, kar ya sa na gaza numfashi. Dan kin san duk wanda yake da ciwo a jika baya shan magani, ai dole ne ya dinga tashi. Ni dai sha nake amma ya ki ya warke, sanki ya shiga ciki ya fake, ya hana zuciyata ta sake. Da Allah ya saki shiga zuciya ki ga yadda sanki yayi mata, ya buɗa kansa da kansa wani bangare, matsaloli sun kasa su warware. Kece din fa kuma kece, ki zo ki muni sulhu zuciya da idanuwa, ko da zuciya za ta samu nutsuwa. Sanki yayi wa zuciya ta yawa, tana ta yin rawa kuma ta ki yin abun da ya dace. Bare ta adalci, tana ta lalaci, tana ta kaudi, tana ta zafi. Ina jin fa kamar zan mutu ne, ina jin fa kamar na tabu ne, ina jin fa kamar zaki bar ni ne, ina jin fa kamar zan faɗi ne. Ki rike ni kada ki cika ni, ki rike ni kada ki cika ni, ki zaya ake muni da sanki. Ina jin fa kamar zan mutu ne, ina jin fa kamar na tabu ne, ina jin fa kamar zan faɗi ne, ina jin fa kamar zaki bar ni ne. Ki rike ni kada ki cika ni, ki rike ni kada ki cika ni. Ina jin fa kamar zan mutu ne, ina jin fa kamar na tabu ne, ina jin fa kamar ba ni bane, ina jin fa kamar zaki bar ni ne. Ki rike ni kada ki cika ni, ki rike ni kada ki cika ni. Allah sarki zuciya ta kan iya yunkuri akan abin da take da muradi, amma ta kan gaza hakuri akan wani dan sharri. Ta ki daina yin garari ga maso da suka samu nutsuwa, suka samu daidaituwa. Da maza mi wa juna afuwa, mi wa juna afuwa. 1 biliyon kafi uban ta kuɗi.